Ai wannan hayakin da sabulun shi wannan in dai ko yana da amfani ma ku ajiye shi a gida saboda mai matsalar iska ko matsalar mayu duk inda mutum suka tashi masa kuka masa hayakin nan sun bar shi har abada Allah zai kiyaye shi. Ko da mutum yana da ta'ada irin ta iskan nan, mace zaka ga wani lokacin ranta yana ɓaci babu dalili, tana son kaɗaita ta fita a cikin jama'a, ko kuma irin ciwon kai yamma tana yi ka ga mace tana ciwon kai. Akwai signing da yawa wanda yake nuna mutum yana da iska, musamman mace kawai tana amfani da wannan in za ta kwanta Allah zai raba ta da wannan matsalar gaba ɗaya albarkacin sayyidul wujudi. Haka kuma sabulun da nake magana, sabulun banda matsalar iskan nan, sabulu ne wanda zai buɗe harkokinka, sabulu ne wanda zai taimake ka fannin buɗin harkokin kansu, fannin dafa kariya. Zai yi wahala kana wanka da sabulu nan kana yin hayakin nan, iska ko baki ko maita ko ainu ko kambun baka su tasiri a lamarinka, wallahi da wahala. Yana da amfani ga mai wayo ya mallake shi, yana amfani da shi, zai gode wa Allah a harkokin nemansa, kuma zai gode wa Allah a kariyar da zai gani albarkacin sayyidul wujudi. Zoben da nake magana zobe ne wanda dan kasuwa zai iya sanyawa, dan siyasa zai iya sanyawa, mai mulki, basarake, ma'aikacin gwamnati, bambancin su irin aikin da kowa yake kai za a masa. Wallahi sai ka gode wa Allah, kuma sai ka gode min da kake amfani da shi. Ka bar mu da manzon Allah.